Shin kun lura yanzu kullum muna cikin rige-rige da lokaci? Yau ta zama gobe, gobe ta zama jibi, jibi ta zama gata? Barkamu da warhaka, sunana Dr. Aisha. Yau kuma maganar da za mu yi ta fuskanci abin da ake ce ma screen time, wato lokacin da mutane suke amfani da shi su yi kallon kowane irin screen, na waya ko na talabijin ko na kwamfuta ko kuma na tablet. Kafin ku fara kallon wannan bidiyon, awan ku nawa akan wayarku? Bincike na kimiyya ya nuna cewa yawan kallon screen, wato screen time, wanda ya wuce awa 2 a rana, yana iya kawo matsala ga ɗan adam. Na farko shine yana iya kawo matsala wadda ta fuskanci mantuwa. Baya ga haka yana iya kawo matsalar lafiya wadda ta fuskanci fannin walwala da nishaɗi, wato abin da ake ce ma mental health ko kuma lafiyar ƙwaƙwalwa. Yadda yake kawo matsalar mantuwa shine yawan kallon screen, wato yawan screen time, yana kawo siɗewar wani ɓangare na ƙwaƙwalwa wanda ake ce ma cerebral cortex. Wannan kuma shine yake hidimar wadda take barin ɗan adam ya rika tuna abubuwa. Ina masu matsalar bacci? Yawan kallon screen da daddare yana gurɓata yanayin da jiki yake fitar da wani sinadari da ake ce ma melatonin. Wannan sinadari kuma shine yake kula da yanayin da ɗan adam yake bacci kuma ya tashi. Ana so in son samu awa 2 kafin mutum ya kwanta ya zama cewa ba ruwan shi tare da screen ɗin waya. Baya ga haka kuma bincike ya nuna cewa yawan duba waya da safe, wato yana kawo matsala ga yanayin yadda ƙwaƙwalwar mutum ke sarrafa abubuwa, kuma yana sa mutum ya zama yana yawan tashin hankali ko kuma tsoro, abinda ake ce ma anxiety. To jama'a, duk wannan fa da sauki. Yanzu mu zo kan yara. Wannan screen time ɗin meye matsalar shi ga yara waɗanda ƙwaƙwalwansu ma yana cikin yanayin girma da haɓaka? Bincike ya nuna yawan screen time, musamman ga yara waɗanda ba su kai shekara 3 ba, yana kawo matsala na girma da haɓaka na ƙwaƙwalwar yara, wato development na brain ɗin yara. Baya ga haka, bincike ya nuna cewa yawan kallon screen, wato screen time, yana jefa yara cikin matsala wadda ta shafi na lafiya, na walwala da nishaɗi, wato matsalar mental health. Ina so in jawo hankalin jama'a domin mu taka tsantsan. Wayoyi da tablets da computers da TVs duk suna da amfani, amma kuma mu san cewa baya ga haka su ma suna da matsalolinsu. Wannan takaitaccen bayanin yana so ya jawo hankalin jama'a domin su gane matsalan yawan kallon screen, wato abin da ake ce ma screen time. Kun ga ai dole mu kula, mu tashi tsaye domin kula da lafiya.